Zan so a ce kamar yadda na kama hannun nan naki muke tafiya a bakin wannan ƙorama. Zan so a ce mu ci gaba da tafiya a haka daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Sai dai abincinmu ya kasance kifayen da ke cikin wannan ƙorama da kuma ruwan da ke cikin wannan ƙorama ya zama shine ruwan shanmu daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Haƙiƙa idan hakan ta faru da ni, zan fi kowa alfahari domin na rayu da abin da ya fi komai sa ni farin ciki. Na rayu da abin da ya fi komai muhimmanci a gare ni. Na rayu da dukkanin farin cikina, na kuma mallaki komai idan har na mallake ki. A haka za mu haifi 'ya'yaye, mu sa musu sunaye na musamman, kuma mu ci gaba da rayuwa da su a haka daga nan har izuwa lokacin da za mu koma ga Ubangiji, su ma su koma ga Ubangiji. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.